Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jiya na karanta wani labari da yake ta yawo a kafafen yada labarai wanda wasu 'yan majalisun dokoki a Amerika suke so su sa gwamnatin Amerika ta sa sunan Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya, a jerin mutanen da za a sawa takunkumi a kuma hana su shiga Amerika saboda ana zargi suna goyon bayan kisa da ake yi wa wa'inda ba musulmi ba, ko suke ikirarin ake yi wa wa'inda ba musulmi ba a Najeriya. Da yawa daga cikin 'yan arewa abin bai daga musu hankali ba, kuma ba su damu ba, musamman wa'inda suke fatin adawa ko kuwa inda suke da wani saɓani da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. So shine nake ta tambayin kaina, me yasa tun da ya yi mulkinsa na farko ya dawo ya yi sanata, ya dawo har ya kama neman shugaban kasa, ba a san cewa yana goyon bayan kisan Kirista ba, in har da gaske ne sai yanzu bayan APC sun yi ya koma APC yaƙi. An yi ƙoƙari an raba shi da yaron da ya rena ya bashi goyon baya har ya kai ga ya samu matsayin gwamna, amma shi ya yi tirjiya kamar yadda aka san shi. Yana kan abu yakan iya watsar ya bari saboda yana ga akwai saɓani ko akwai wani abin da bai masa ba. To amma tambayar anan shi ne, su 'yan majalisun dokokin Amerika ya aka sai yanzu suka san cewa Kwankwaso yana goyon bayan kisan wanda Kiristoci. Me yasa sai da matar shugaban kasa ta tafi Amerika bayan Trump ya mata tarba ta musamman, har ta fito tana murna, tana jin daɗin irin tarbar da ya mata? Me yasa sai bayan dawowarta sannan ake nema a gaba mishi takunkumi? Abin da yake faruwa a gida mutanenmu ɗan arewa musamman, da akwai wanda muke ga cewa wayo gare su, ba su da hankali, mutanen wasu yankuna na ƙasar mu, kuma har yanzu muna nan aka wannan bakar. Amma wannan karin maganar da alama yana nema ya tabbata akan mutanenmu. Har yanzu mutanenmu ba su san meye ma'anar a ce kuna da shugaban da yake da ƙarfi zai iya nuna yatsa a yi abu take. Wannan shine abun da ya fi komi ba wa maƙiyanmu tsoro, cewa akwai shugaban da ake masa biyayya ba don kuɗi ba, ba don aƙidarsa ta addini ba, ba don ɗan jihar Kano ne ko Sokoto ko Kaduna ko Kebbi ko Bauchi ba. A'a, kawai jagora ne, ya kafa mutane sun yarda da aƙidar shi, kuma in ya ce ayi ana yi. A arewa a yanzu ba mu da wani. Duk wani wanda yake arewa a raye a yanzu, babu wanda ya isa ya tara mutum 100,000 kacal inda ba kuɗi zai fita ya basu ba, duka arewa. Kuma mutanen nan akwai wanda suna siyasa a Najeriya tun Kwankwaso bai fara siyasa ba. In tsafi yake ya kamata a ce sun san bokaye tun kafin shi ya san su. Idan kuma kyautatawa yake, ya kamata a ce sun kyautatawa mutane tun kafin shi bai san siyasa ba. Duk abin da yake yi ya mallaki wannan farin jinin a gurin mutane, har yara suka zamo da matasa suna mutuwa a kansa. Ya kamata a ce a kowanda sunan kashi. A lokacin da aka yi mulki a 1999 zuwa 2003, akwai gwamnoni da yawa irin su Ahmed Makarafi, irin su Ahmed Ma'azu a Bauchi, irin su Malaka Challa a Borno, irin su Abu Hashidu a Gombe, Allah ya ji kanshi, irin su Boni Haruna Adamawa, irin su Jonin Yami, irin su gwamnan Abdullahi Adamu, irin su gwamnan Nasarawa, irin su gasunan gwamnoni barjak, irin su Bafarawa, gasunan ba su lissafuwa. Dukkan wa'innan da na lissafa a yanzu, ba gwamnan da in zai je garinsa mutum 10,000 za su taru su tarbe shi, sai dai in gayyata su za a yi a biya su abin da za su ci da abin da za su sha nan su zo, sai wannan mutum shi kadai. Anya in tsafi ne, duk wa'innan ba su san wa'innan matsafan da shi yake zuwa gunsu ba.
in karamci ne ko da ke shi yayi suna da rashin karamci, dama an ce marowaci ne. Yawanci wanda ba sa goyon bayan shi daga cikin masu rawani na mulki ko rawani na malinta, wannan ita ce farkon matsalar su da shi, baya karamci. Saboda mu an saba na kirki a gumu shine wanda zai ebo daga lalitar gwamnati ya zuba a lalitar ka. To shi wannan in ya ɗebo daga lalitar gwamnati zai zuba akan abin da zai raya matasa. So raya matasa ɗan talaka ne zai zamo mutum daidai da ɗana ya yi gogayya da shi. Kaga wannan hatsari ne ga waɗanda suke da hannu da shuni da 'yan kanzagin su da kuma masu kare su a social media. Wannan mutum shi kaɗai ya rage a arewa, wanda a yanzu wannan gwamnatin ta yanzu take tsoro zai iya karya alƙadarinta. Shi kaɗai ne. In ban da shi babu wani mutum gaba ɗaya arewacin Najeriya wanda ake shayinsa, ake ga zai iya hana gwamnati komawa kan mulki, ko bai ci ba zai ɓata ruwa ba dan ya sha ba. To saboda haka mu wa'inda ba 'yan Kano ba, 'yan kwankwasiya ta ƙiya ba kwankwasiya jar hula ba, saboda kwankwasiya jar hula suna iya canja alƙibla, irin su ga sunan da yawa mun gani, wasu ma gwamnoni ne an yi ɗaya an yi na biyu duk sun canja alƙibla. 'Yan kwankwasiya ta ƙiya mu mun riga mun san cewa a arewa a yanzu babu sai wannan bawa Allah, amma akwai wani makami da su suke amfani da shi, suna wasa da hankalin mutane don kar su gane me yake faruwa. Yaya suke wasa da hankalin mutane? Ko da yaushe in suka zo magana za su ce a shi ya cancanta, yana da ƙarfi, zai iya, yana da jajircewa, amma shi matsalarsa farin jininsa iya Kano ne. To wane ne farin jininsa yake Legas? Tinubu shi ne ke da farin jini a Kano? Koko Ameti shi ke da farin jini a Sokoto? Kowa farin jininsa in dai na kirki ne a garinsu yake farawa. Duk mutumin da kaga in ya zo garinsu ana dandazo, ana taruwa a kan shi, to in dai kai kana da hankali wannan mutumin arziki ne, don su ya kamata 'yan garin shi su fara sanin cewa mutumin banza ne in har mutumin banza ne. Amma saboda ya saba da wasu masu sarauta na gargajiya, wanda masu sarautan gargajiya suna da wa'inda karnukan siyasarsu da 'yan kwaram ɗinsu wa'inda suke ci a jikinsu, hanyarsu ta toshe saboda ya takura musu. Su ko shi ne suka gaji adawar, suke adawa da shi har gobe duk inda suka zauna suna ƙoƙari su kushe shi. Duk da ba a isa har yanzu tun daga 1999 a Kano a kawo mutumin da ya yi aikin da ya yi na jiha, aiki na gine-gine ko aiki na ɗaga talaka wanda gaba ɗaya yana cikin talauci, la haula lahu wala quwwa, ya zama wani abu. Har yanzu ba a samu irin shi ba. Amma har gobe idan ka zauna da mutum ka ji yana kushe shi, to ka tsaya ka dubi rayuwarsa, zaka ga yana da sila da wani wanda yana ci ya bashi ya ci, wanda ta zirin mulkin Kwankwaso su manyan wannan hanyar ta yanke a lokacinsa, ko a'a yana ƙasan wani babba wanda yake ci a fatin adawa wanda ke tsoron Kwankwaso ya raba shi da wannan kujera, to shi zai yi wannan adawar saboda ubangidansa yana adawa. Amma talaka wanda baya da kowa sai Allah, wanda mu ne muka fi yawa a Najeriya, duk in ka taba shi zai ce maka a arewa mu dai ba mu da namiji irinsa. Baya tsoron ya fito yi magana, ba ka zare masa ido ko kai masa barazana da EFCC, ba ka kiransa bila ya je ya shiga villa ka nuna masa tafkan gininnika da manyan 'yan sanda ka zazzare mai ido a bashi ofa da biliyan kaza ya amince. Babu. Duk abin da kake ga za a ba ɗan siyasa don a samu kanshi, APC tana iya ɗauka a gwamnatance ta ba ma wannan mutumin ko biliyan nawa ne. Hatta kujeran mataimakin shugaban ƙasa suna iya cire kashin su dora shi, ba su da matsala a wannan. Amma turjiyar shi ne maganar da Naja'atu ta gaya ma Tinubu lokacin da ya kira ta London, me ka shirya wa arewa? Arewa babu wani shiri, sai yanzu wawayen arewa suke murna suna tafi za a yi rail a Kano, wai jirgin cikin gida wanda ke yawo cikin garin Kano irin wanda yake a Lagos. Dan me za a yi shi? An yi shi tukun ko an faɗa ne? Mu 'yan Bauchi mun sani
Buhari ya zo ya sa hannu da shi da Tinubu, an zo Kulmani an ce an fara hakan mai. Ku tambaye yan Bauchi akwai mai ko babu? To sai mun gani. Wai an ce da biki ana an ce da kare ana biki a gidanku, ya ce mu gani a ƙasa. Duk wata kwangila da za a baka bayan shekara 2 da hawa mulki, kar ka yi murna a kanta. Ba an baka bane dan ana son ka, an baka ne dan yanzu an gano to lokacin zaɓe ya kusa, akwai wasu wawaye da muke wa dariya. Yanzu da me za a yi musu dariya? Wasu lokuta da suka wuce an yi amfani da taliya, ta zama ta ɗan rage amfani ba irin da ba. Wasu lokuta an yi amfani da yadiddika, yanzu sun rage amfani. An kai ga an yi amfani ga kudu da arewa, yanzu abin ya fara rauni. Yanzu aka zo aka yi amfani da muslim. Yanzu babu musulmin duniya da za ka zo a yanzu ka yi masa maganar muslim a kamfen, hedi in kai mahaukaci ne. Kai wanda za ka yi mai magana sai dai in kai mahaukaci ne za ka mai kamfen da muslim. To yanzu dole a nemo sabuwar dabara shine a kawo ayyukan da babu su a arewa wanda za a rudi mutane. Za ku ji wasu manyan ayyuka ma a arewa banda wannan da aka bayar, amma duk aikin da za a bada, mu mun san siyasa tun daga 1999 muke bibiyan ta, lokacin da mu muke da wayo, muke da cikakken hankali, muka san abin da ake. Duk aikin da aka baka ba farkon hawa mulki ba, to ba a nufin ai maka shi. Ana neman yanzu a samu yardanka ne a sake cin zabe, in ya so daga baya ko uku. Mutanenmu ya kamata su gane wannan mutum ɗaya, mu da arewa mu da kamashi. Duk wani in ya ce maka yana da wanda ya fi Kwankwaso, ka ce mai ya zo garinsu ya tara mutanen da suka kai kamar na Kwankwaso. A tsarin zaɓe, duk mutumin da bai ci ƙuri'ar ƙofar gidansu ba bai ci zaɓe ba. Duk wanda bai ci local government shi ba bai ci zaɓe ba. Haka duk wanda bai ci jiha shi ba bai ci zaɓe ba. Shugaban ƙasa na yanzu da yake kan kujera bai ci Legas ba. Kuma suke da gwamnati, Buhari na shugaban ƙasa, ba su ci FCT ba Abuja. Inda manyan suke, akwai ministocinsu, akwai sanatocinsu, akwai 'yan majalisunsu, akwai manya-manyan ma'aikata a manya-manyan ma'aikatan gwamnati wanda suke wawura ta ko'ina, duka suna nan Abuja. Kowa na sakin kuɗi, kowa na amfani da fawa, kowa na zare ido, ba su ci Abuja ba. Kai mahaukaci ne. Kuma haka akwatin gidan shugaban ƙasa na cikin Aso Villa, APC ba ta ci zaɓe ba. Yanzu an san yadda aka ƙare a wancan zaɓe da aka yi, wanda aka yi wuju-wuju aka ce sun ci zaɓe. To yanzu 'yan arewa da 'yan kudu da suka raba kai, suka yi PDP, suka yi fatin Peter Obi, yanzu sun haɗe suna ADC. So hatsarin na nan tare wuri guda. Babu abin da zai karya wannan alƙadarin nasu sai wannan mai jar hula shi kaɗai. In su sun iya karya shi, ya koma APC. In bai koma APC ba kuma za su yaƙe shi ko ta wace hanya. Abin da za mu kula da shi mu 'yan arewa, kiran da za mu yi wa mutanenmu shine, in dai arewan kake so, to ka haƙura da burin ka haƙura da ba da kuɗi, ka bar talaka a primary election ya yi zaɓe based on cancanta. Abin da ya wargaza PDP shine akwai masu kuɗi na fitar hankali, wanda in an zo primary election suna raba kuɗi. Dan a zaɓe da ya wuce ma an ce wajen dala miliyan 35 suka raba, wanda aka raba ma delegate don su zaɓi mutum ɗaya. Kafin wannan zaɓe da aka yi na 2019, haka aka sake amfani da daloli wajen miliyan kaza don a yi primary election. To wannan ya kai ga wasu haddasa Kwankwaso suka tabbatar cewa ba za a yi adalci a fatin ba, saboda masu kuɗi suna nuna ƙarfin kuɗi don su tsaya a primary election. Amma inda a yanzu yanda aka kafa ADC, za a lallaɓi Kwankwaso ya shigo ADC a yi primary election na tsakani da Allah. Shi ya tabbatar na tsakani da Allah aka yi. Kowa ya tabbatar na tsakani da Allah aka yi. Kowane ne ya zamo candidate a ADC, wallahi zai yi bitin in APC. To amma amfani da kuɗi
da nuna rashin gaskiya tun a primary election shi yake sa wasu su balle, kuma shi zai tabbatar ma ko an ci ba za a yi gaskiyar ba, saboda tun daga farko ai mummunar rawa awai da kyakkyawar juma'a daga laraba ake gane ta. To kaga mu har mun kai alhamis har muna neman wayen garin juma'a ba mu ga alheri ba, ba mu ga kuma kyawu ba. Saboda haka tun daga nan mutane sun gane cewa ba adalci za a yi ba. Saboda haka mu 'yan arewa a yanzu in dai arewa ce damuwar mu, to gwanin mu guda ɗaya ne, mu tsaya mu tattaru mu goya masa baya, ko a wani fati kake ko a wace jiha kake, ba lalle sai ka sa jar hula ba, kwankwasiya ta ƙiya. Salamu alaikum.